danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Kar ka mana subscribe to kai like ko kai comment a ƙasar bidiyon. Mun gode da sauraron mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da haka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani tasha ta mai albarka. Na ma'abota masoya kallon shahararren fim ɗin nan mai suna Rayuwar Masoya. Zango na biyu, shirin ya haɗa da jaruman 'yan wasa irin su Bashir na Yaya, Kafu Gwamna da Mati Masallaci. Ba iya wannan ba har da wasu fitattun jaruman Kannywood. Mai sauraro ya manta sai ya biyo mu a cikin ya garzaya ta ɗin mai suna Rayuwar Masoya TV domin ganin takaitaccen shirin nan mai faɗakarwa mai ilmantarwa da nishaɗantarwa Rayuwar Masoya TV Season 2 zango na biyu. Kada mai sauraro ya manta ya danna subscribe. Da ka riga da ka danna subscribe to kai like ko kai comment a ƙasan bidiyon. Mun gode da sauraron mu. Rayuwar Masoya TV farin cikin al'umma.